Ku danna subscribe domin samun sababbin Yau ma na cika uku kuɗin mama. A ladiri? Ina ladirin take ne? Siyama? Ba ta tashi ba ne? Ke siyama? Ba ki je makaranta ba? Tashi. Tashi a shirya ta makaranta. Babu lajiji na jeji don jaruwa. To, gashi nan. Baba ruwan ya jibe. Amma yare nan baki da mutunci. Zubar da ruwan kika yi? Ta ji ki jawa wanki da nake wanka da makaranta. Ku danna subscribe domin samun sababbin